يا أهل مدن الكنوية تعالوا إلى سفينة تنجيكم من عذاب الحياة. Abba Kabir Yusuf dan mutunci ne, dan babban gida ne, dan malamai ne. Warin karanta muku hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wal ibnu sirru abi, duk inda ka gada asirin ubansa ne. Saboda ka Abba Kabir Yusuf dan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Uwa ba za ta gudu ba dan ta yi rarrafe kamar kumbo, kamar katanta. Yan uwana suna cewa Abba Kabir Yusuf na samari ne. Ina magidanta, ina manyan mutane, ina tsofaffi. Ku taho ku shiga bukkar da za ta yi muku inuwa. Abba Kabir Yusuf